Kuɗin Najeriya Naira na ci gaba da ƙara daraja a kan dalar Amurka a 'yan kwanakin nan. A yanzu a kowace dalar Amurka guda ɗaya ana sayanta a kan kimanin Naira 1,350 zuwa da 400. Saɓanin yadda take kimanin wata guda da ya wuce, inda har ta kai akan dala ɗaya akan Naira 1,900, wanda shine kusan karewar Naira mafi girma wanda ya taɓa faruwa a tarihin Najeriya gabaki ɗaya. Sai dai wasu masana da dama suna ganin matakan da gwamnatin tarayyar ƙasar ta ɗauka na daga cikin dalilan da suka sa darajar Naira ta fara farfaɗowa, wanda kuwa daga cikinsu ya haɗa da ƙoƙarin daidaita kuɗin da ta yi tsakanin yadda ake bayarwa a gwamnati da kasuwar bayan fage, da kuma matakai da ta ɗauka akan masu ƙoƙarin ɓoya kuɗin ƙasar, wanda da turanci ake cewa money speculation, wato masu ƙoƙarin ɓoye kuɗaɗen waje da zimmar idan wani lokaci ya zo su fiddo su samu riba, ko kuma yaɗa jita-jita kan karewar kuɗaɗen da dai sauransu. Sannan kuma gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki akan masu hada-hadar kuɗi ta intanet, wanda aka fi sani da crypto, inda har ta kama wasu daga cikin manya-manyan jami'an kamfanin Binance, inda ta zarge su da karya darajar kuɗin ƙasar Naira da kuma aikata ba daidai ba, daga ciki har da tallafawa mutane masu aikata laifuffuka. Sai dai saɓanin yadda mutane suke tunani, ƙaruwar darajar Naira ba lallai ya iya saurin gani a ƙasa ba ga yadda mutane suke tsammani na karewar farashin kayayyaki, domin kuwa wannan shi ma wani abu ne mai zaman kanshi. Duk da dai kuwa ƙaruwar darajar kuɗi da karewar shi na daga cikin abubuwan da suke haddasa hauhawar farashi a lokuta da dama. Gwamnatin ƙasar tun bayan hawan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar cewa gwamnati ba za ta dinga tallafawa mutane ba akan wasu abubuwan da ake bukata, daga ciki kuwa shine har da na sauyin kuɗi, wanda a da akwai farashin gwamnati na kan kowace dala Amurka wadda ita ce aka fi amfani da ita, wanda idan ya wuce wani mataki gwamnatin ƙasar na tallafawa mutane da ƙarin kuɗaɗen daga yanda yake da kuma yanda yake a kasuwa, wanda shugaban ƙasar bayan hawa shi ya cire wannan, kuma ya cire tallafin man fetur, wanda hakan ya sa abubuwa da yawa suka yi hauhawa na farashi a Najeriya. Amma dai a 'yan kwanakin nan, a bisa waɗannan matakai da wasu da yawa daga cikinsu wanda gwamnatin ta ɗauka, ya sanya darajar Naira ta ƙaru akan kuɗaɗen ƙasashen waje, daga cikinsu kuwa shine dalar Amurka, wanda shine kusan kuɗi wanda aka fi amfani da shi a faɗin duniya wajen saye da sayarwa da kuma dai sauran matakai. Masana kuma da yawa na fatan cewa idan gwamnati ta ci gaba da ɗaukar waɗannan matakai, darajar Naira za ta ci gaba da ƙaruwa a Najeriya, sannan kuma zai zamanto wani munzali da gwamnati za ta yi amfani da shi na rage hauhawar farashin abubuwa a Najeriya, wanda shine ke ta'azzara abubuwa da dama a ƙasar, wanda a 'yan kwanakin baya saboda matsin rayuwa an gudanar da zanga-zanga a wasu sassan ƙasar da dama. Duk da dai yanzu gwamnatin tarayya ta fito da wasu tsare-tsare na tallafi da za ta taimaka ma mutane, wanda ya haɗa da abinci da dai sauransu, da kuma ƙungiyoyi da mutane masu hannu da shuni duka suna ci gaba da taimakawa domin ganin an rage wannan tsananin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya a yanzu.